نعم. إن الذين تدعون من دون الله لا يملكون لكم رزقا. الله يتي للي وداندا كوكا ريكي كوكي بوتا مسكو ما باين الله بزاس إيه ملكا مكو أرزكي با دكان كنتس. فبتبو إن الله الرزقا. الله يتي كنيمي أرزكي أوجن الله وأبدوه وشكروا له كبوتا مع الله كزم مسكوديا مع الله إليه ترجعون غريش ذا أمين دكو باكينيو duka waɗannan ayoyi da ƴan uwansu idan muka yi tabibiyan su sakon da suke dauke da shi ƴan uwa shine arziki yana hannun Allah Allah ke azurta wanda ya so daga cikin bayi Allah shike kame arziki gabarin bayi wanda ya so bisa hikima irin tashi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a cikin hadisin Abu Umama al-Bahili النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكتوى إن روح القدس نفث في الروح يتي للي ملائكة جبريل يامو وحي أتكر رينا ياسمر دني أتكر زوجيا أن نفسا لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها yace malaika jibril alaihi salatu wassalam ya mun wahayi a cikin raina ya sanar da ni cewa babu wata rai da za ta mutu lan ta muta nafsun ba wata rai da za ta mutu ko wata rai mutum ne aljani ne dabba ne hatta tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha har sai ta kammala ajalinta da Allah ya diba mata baki daya kuma ta kammala arzikinta baki daya duk waɗannan hanyoyi da ubangiji ya shar'anta mana domin neman arziki sabubba ne zuwa ga abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mana shi sababi bayi da tasiri da kansa wajen bayarwa ko hanawa riko da sababi addini ubangiji ya shar'anta riko da sababi office ɗinka sababi ne kasuwancinka sababi ne sana'arka sababi ne noma kiwo sababi ne ubangiji sai ya ce mu yi riko da sababi domin kowa ya isa zuwa ga abin da Allah ya rubuta mishi amma rikonka da sababi ba kuma shine zai baka abinda ke hannunka ba kuma ba shi zai rasar da abinda ke hannunka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace inna ruhal qudus nafatha fi ruhi lalle malaika jibril ya mun wahayi a cikin raina ya sanar da ni anna nafsan cewa kowace rai lan ta muta hatta tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha har sai ta kammala da ajalinta gaba daya ta kuma kammala da arzikinta ta cinye arzikinta baki daya annabi sai yace fattaqullaha wa ajmilu fi talab annabi yace ku ji tsoron Allah ku kyauta ta hanyar neman abinci fattaqullaha wa ajmilu fi talab annabi yace ku ji tsoron Allah ku kyauta ta hanyar neman abincin ku wala yahmilanna ahadakum istibba'ur rizqi annabi yace kar ya tunkuda wani daga cikin ku jinkirin zuwan arziki an yatlubahu bi ma'siyati Allah har yaje yace zai nemi arziki ta hanyar saba ma Allah annabi yace kar ku yi haka wala yahmilanna ahadakum annabi yace kar ya ingiza wani daga cikin ku istibba'ur rizq jinkirin zuwan arziki shi bai da komai har yanzu bai mallaki komai ba annabi yace kar wannan ya ingiza shi an yatlubahu bi ma'siyati Allah yace zai je ya nemi arziki ta hanyar saba ma Allah yace to yanzu shi ma tunda bai da shi zai koma sata ko zai koma kidnapping ko zai koma fushi da makami ko zai koma damfara ko zai fara satar dukiyar al'umma a office ɗinsa
ko zai fara almundahana a harkar kasuwancin sa annabi yace kar jinkirin arziki yasa wani yace neman arziki ta hanyar saba ma Allah fa inna Allah la yunal ma indahu illa bi ta'atihi ba a samun abin da ke wajen Allah sai ta hanyar ta'ama in kuma masu albarka sha'anin arziki yadda muka ambata al'amari ne na Allah al'amari ne na Allah abinda zai shigo hannunka abinda zaka samu abinda zaka mallaka rubutacce ne a littafinka rubutacce ne a littafinka annabi yace kar jinkirin baka ga kasonka ya zo hannunka ba wannan yasa kace bari ka tashi ka nema ta hanyar saba ma Allah zaka dauki kayan da zaka sauke shi a bakin ciki ita dukiya idan aka neme ta ta hanyar sabon Allah Allah ya tsare ita dukiya idan aka neme ta ta hanyar sabon Allah mutum ya sa kansa a matsala kwanan baya akwai wata kalma da na ambata karkashin qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratu al-khabith wat-tayyibu walau a'jabaka kasratu al-khabith fattaqu Allaha ya ulul albab la'allakum tuflihun Allah yace qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib Allah yace ba daidai suke ba ba da su daidaita ba ba sa'an juna bane ba haram da halal gurbatacce da kyakkyawa Allah yace ba sa'o'i bane walau a'jabaka kasratul kabis koda yawan haram din ya kai ya kawo sai nace naira 500 ta halal ba sa'an naira miliyan 500 bane ta haram to wani a social media sai ya ce malam ne a duba to bari na yi muku karin bayani shi naira 500 na halal neman sa kawai zai iya sa ka shiga aljanna neman 500 na halal ka fita neman 500 na halal fita neman kawai zai iya sa Allah ya baka aljanna ya tabbata a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune da sahabbansa marra ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajul wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune sai wani mutum sai ya zo ya wuce fara'a ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min jaladihi wa nishatihi sahabbai da suka kalli mutumin suka ga yadda yake murde ma'ana a hadansa lafiyayye ga kuma nishadi ga kazar-kazar sai suka ce law kana hadha fi sabilillah suka ce ina ma a ce wannan mutumin ya fito ne zai tafi yaƙi don daga kalmar Allah ko zai tafi wani aiki don ci gaban addini فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل نبيتي إن كان خرج يسأل على ولده سيجارا فهو في سبيل الله النبيتي إذا بتو ونندي زي جي باب تكني من أبنتني ما ينسى كنانا فهو في سبيل الله ينا كان تفرجين أبلاني وإن كان خرج على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله إن يبتني زي يبابتك ينمو أبنتي دروف أسيري وإيا ينسى صبي قدا بيو النبي يتي فهو في سبيل الله ينا كان تفركين الله وإن كان كرجا يسعى على نفسه يئبها فهو في سبيل الله النبي يتي كي إن يبتني زي جي من كنسا دنيا kare mutuncinsa annabi yace fa huwa fi sabilillah duk wanda ya fita neman leburanci ko bai samu leburancin ba fa huwa fi sabilillah wannan fitan san zai iya sa a rubuta mishi aljanna kun ji halal ita kuma haram
daya daga cikin matsalan ta shine raba mutun da Allah daga ran da ka fara cin haram ka tsinke alakar da ke tsakaninka da Ubangiji wannan akwai farashin da zaka iya sayan ta idan mutun ya fara cin haram alakar da take tsakaninsa da Allah yasa almakashi ya yanke yanzu wannan zaka saye ta a miliyan 500 annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bada labari inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzanni da shi fa kana sai yace ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim ya ku manzanni inji Allah kulu min at-tayyibati ku ci tsarkakan ababa na halal wa amalu salihan ku yi aiki mai kyau ba aiki mai kyau in ba cin halal ba aiki mai kyau in ba cin halal kulu min at-tayyibati Allah yace ya ku manzannina ku ci halal sarkakkake wa amalu salihan kuma ku yi aiki mai kyau inni bima ta'maluna alim ni mai ilimi ne masani ne game da kuke abinda kuke aikatawa sai kuma annabi yace Allah sai yace ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum طيبات ما رزقناكم da annabi ya kawo waɗannan ayoyi manzanni dai an ce musu ku ci mai kyau ku yi aiki mai kyau ku ci halal ku yi aiki mai kyau wanda suka yi imani ku ci halal ku yi aiki mai kyau to sai annabi ya buga misalin wanda ya ci haram kuma ya yi aiki mai kyau a cikin hadisi ɗaya thumma dhakara ar-rajul annabi sai ba su labarin wani mutum yutilu safar yana tafiya mai tsayi ita tafiya tana daga cikin sabubban karban addu'a ash'atha akbara ya jirkice saboda tsananin tafiya gashin kansa ya cunkushe ya watse launin jikinsa ya yi duhu saboda tsabar tafiya ya mudu ya dahi ila sama wannan mutumin ya daga hannayensa sama ya rab ya rab yana ya ubangiji ya ubangiji ba yana roƙon Allah ba kuma a halin tafiya annabi sai ya ce wa mat'amuhu haramun matsalar mutumin abincinsa haramun ne wa mashrabuhu haramun abin shansa haramun ne wa malbasuhu haramun tufansa haramun ne wa guziya bil haram guzirinsa ko an ciyar da shi da haram annabi sai ya ce fa anna yustajabu la fa anna tayaya baba bada amsa mishi ba tayaya da a amsa mai cin haram baba bada a amsa annabi yace tayaya an je ne ana interview za a ɗebi likitoci so wanda ya cancanta da karatunsa da komai ya je ta iya yiwuwa a ɗauke shi ko ba a ɗauke shi ba to wannan shi ko firamare bai yi ba tayaya da a ɗauke shi in ana so a ɗauke shi tayaya da a ɗauke shi kaga abin da ake bukata na tukunna ya zo ya kamata a yi da shi ko ba a yi da shi ba ba yi da shi annabi ya ce fa anna yustajabu la annabi ya ce tayaya mai cin haram da amsa addu'arsa yanzu don Allah irin matsalolin da muke ciki matsalolin da muke ciki ga yaranmu ga matanmu ga al'umma ga ƙasa a ce kai kana cikin wanda za ka yi addu'a ba za a karɓa ba musiba ce ko bara musiba ka kalli girman addu'a a yanzu in baka san amfanin addu'a ba yanzu ka san amfanin addu'a irin yadda Najeriya take ciki to na daga cikin abun da in dai baka tsare ba baka tsare cin halal ba
addu'ar ka ba za ta samu tafiya ba yanzu ka auna rashin karban addu'ar ubangijinka ka kalli ya'yanka ka kalli yadda kake bukata Allah ya shirya maka su ka hada da naira miliyan 500 to rashin karban addu'an ma da sauki nabiyu shine inde mutun ya ci haram inde mutun ya ci haram annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man nabata lahamuhu min suhud fannaru aula bihi duk wanda jikin sa ya habaka yayi kyau yayi haske amma da dukiyar haram abinci mai kyau yake ci in zai sha mai kyau ya shiga insi ya kwanta na haram yayi kyau jikin sa yayi bulbul yayi kiba annabi yace wannan jikin ba abin da ya dace da ita in ba wuta ba ba za ka je da jikin da ya ginu da haram kuma kace za ka yi alaka da Allah ba ba san ki ba inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bi haram annabi yace baya shiga aljanna jikin da aka gina shi da haram jama'a mun fahimta jikin da ya gina da haram annabi yace baya shiga aljanna in ma musulmi ne da yayi imani sai an wanke wannan daular haram din an zagwanye ta a wuta kafin ya tafi aljanna amma da jikin da ya ginu da haram ya je ya wuce aljanna sai dai in tuba yayi ya koma ga matsalar haram ita ce ita haram ba ta da albarka idan ka damfari wani naira miliyan 100 ka rubuta ran da kai damfara ka rubuta ran da kudin ya shiga hannunka kuma duk abin da kai da kudin ka dinga rubutawa kana bibiyan kanka zaka ga tun a duniya bakin ciki kudin suka saka ƙarya ne ka ce ka shiga kwanciyar hankali bayan ka karbi kudin sama da kwanciyar hankalin da kake ciki kafin kai damfara ƙarya ne kai ka dinga bibiyan kudin da kake ci annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa hadisin al-imam al-bukhari al-bay'an bil-khiyari ma lam yatafarraqa annabi yace wanda suka kulla ciniki mutum biyu mai saya da mai sayarwa suna da zabi su zartas da ciniki ko su warware ciniki malam ya tafarraka matukar ba su rabu ba an kulla ciniki ba a rabu agun ba kana da dama kace ka fasa a baka kudin ka ka sayar an saya matukar bai bar gun ba kana da dama kai ma kace ka fasa sayarwa ya baka kudin ka idan an rabu ya tafi ka tafi ciniki ya kullu annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa in sadaka wa bayyana idan su biyu da suka kulla cinikin suka yi gaskiya a cinikin suka fito da komai fili idan na da aibi an fito da aibin fili idan na da wata matsala an fito da matsalar fili product da ake bukata shine ba ƙarya aka yi aka ce shine kuma alhalin ba shi bane ba burika lahuma fi bai'ihima annabi yace Allah zai sa musu albarka a wannan kasuwar shi wanda ya sayar kudin da ya karba Allah zai sa albarka a ciki zai amfane shi wanda ya saya abinda ya sayan zai mora Allah zai sa mishi albarka sai annabi yace wa in kadaba wa katama amma in suka yi ƙarya lokacin kulla cinikin wa katama suka boye aibi ga wani abu da ya kamata a fito da shi an boye mota ce manudin yana sai da motoci sai wata mota aka saye ta har an hauta kwana biyu ko kwana uku sai wani abu ya faru sai aka dawo da mota sai aka gyara sai aka mai da ita cikin sanni sai wani ya zo saya sai ya boye cewa an hauta yayi bayanin mota ce sabuwa da aka kawo ta baya oye ba ko
ko kuma tana da wani illa waya ce aka saya an bude wayar wata kila har an yi gyara sai aka rufe ta sai aka sa ta a cikin sanwi da yazo siyarwa sai yace ba a taba bude ta ba wa in kadhaba wa katama idan suka yi ƙarya majunan su lokacin kullati nikin suka boye aibi muhikat barakatu bai ihima sai a shafe albarkar wannan kasuwar da suka yi shi mai sayarwan ƙarya ne wannan motan ya karbi kudi kuma kudin yayi albarka jama'a mun fahimta to abinda nake so na fito mana da shi anan shine ita fa motar ta halalci a sayida ita halal ne wayar ta halalci a sayida wayar halal ne amma da aka zo cinikin wayar ne sai aka yi ƙarya ma wanda aka sayar ma wayan annabi yace wanda ya sayar da wayan kudin ya zama asara ba zai yi albarka ba ita motar motar fa ta halalci a sayida ita halal ne amma ƙaryar da aka yi aka boye wani aibi aka sayar annabi yace kudin da mai sayar da motar ya sayar ba zai yi albarka ba to ina kuma motar dama ta sata ce kun gane magana ina wayar kuma ta sata ce wannan wayar ta halal ce ƙarya aka yi a wajen ciniki aka share albarkar kudin da aka sayar da wayar to ina kuma wayar ma sato ta aka yi kun gane magana ita wannan motar ya halatta a sayar da ita ta kasuwa ce amma ƙaryan da aka yi aka boye aibi annabi yace albarkan kasuwar ya tafi to ina kuma dama motar ta sata ce duk dukiya in ta haramce mata da albarka duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka kai ne neman dukiya hagu da dama halal da haram kana bata lokacin ka banda fitina ba ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka banda wutar fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka na'am annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi magana akan masu neman kudi ta hanyar riba Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la'ana Allahu akilar riba Allah ya tsine mawadda ya ci riba sai ya ce wa mukilahu da mai bada riba wanda shi aka bashi shine ya bada ƙarin annabi ya ce shi ma Allah ya tsine mishi tsinuwa fa fassarar sa da Hausa kamar annabi ya ce Allah ka nesanta wani daga rahamarka in Allah ya tsine mutum ya nesanta shi ne daga rahamarsa annabi ya ce la'anallahu akilar riba mai cin riba Allah ya tsine mishi wa mukilahu wanda ya bada riban Allah ya tsine mishi wa katibahu wanda ya rubuta yarjejeniyar riban Allah ya tsine mishi wa shahidaihi shaidun da suka tsaya aka rubuta su ne shaidu Allah ya tsine musu wannan kudin ta ina zai yi albarka akwai al-iktilas minal mali al-aham satar dukiyar jama'a satar dukiyar jama'a wanda ita ma wata hanya ce da aka mai da ita wani gamima a tsakanin al'umma duk waɗannan hanyoyin inda zamu ta lissafawa su suka yi taron dangi suka durkusar da mu su suka yi taron dangi suka durkusar da mu haram ta kowace fiska ta zo akwai wadda za su bita su kuma a ganinsu kamar za ta ba da mafita to mafitar shine halin da muke ciki satar dukiyar jama'a annabi ya ce manista amallahu minkum ala amali fakatamana mikyatan fama fauka duk wadda muka bashi aiki na jama'a a aikin sai ya boye allura a hadisi annabi ya ce allura hedi master ne ya ɗebi chok ɗin makaranta sai ya tafi da shi gidansa fakatamana mikyatan fama faukaha sai ya boye allura ko abin da ke sama da allura kana gululan
annabi yace ya saci dukiyar gwamnati ya saci dukiyar jama'a ya ati bihi yawmal qiyama annabi yace zai zo da shi ranan alqiyama zai zo da shi ko bai zo da shi ba wallahi yalla bai du wannan badakala da ake bata lokaci bata lokaci ne wallahi bata lokaci dukkan kantan ba fa ka saci dukiyar jama'a ba kai hadayar umma annabi yace gurur kyautan ma'aikata mutum ne a office dinsa shine zai sa hannu akan abu amma ba zai sa ba sai an bashi kudi wannan kudin annabi yace zaka zo da shi ranar alkiyama hadayar umma marram masinja ne ga inda zai kai fayil din ya rike sai an bashi wani abu ai kai fayil din akan sa ake baka albashi abunda aka baka kake ganin kyautar annabi yace zaka dawo da shi ranar alkiyama mutum ne yana da haƙƙinsa ne ya sa hannu haƙƙin ya fito sai an yi raba daidai ko an bashi percentage ɗinsa kafin ya sa hannu haƙƙin ya fito yalla koi annabi yace zaka dawo da wannan kudin ranar alkiyama jama'a mun fahimta to haka ne masu ba da kwangila da su ake kashe mu raba akan kwangilar shi zai ba da kwangilan kuma a cikin kwangilan shi za a ce da mishi kasonsa shi zai sa hannu a yi kwangilar kuma shi ne za a cire ma kasonsa a cikin kwangilan shi ma yanzu wannan ba ya zama ruwan dare ba ya zama ruwan dare to bare wanda zai dauki bayin Allah ya je ya rike su a jeji yace sai an bashi miliyan kaza kafin ya saki shi fa musulmi ka bashi tsoro sabon Allah ne ka raza na musulmi sabon Allah ne النبي صلى الله عليه وسلم من أشار إلى أخيه بهديدة دود ينون نموانس دمكامي مناوا فإن الملائكة تلعنه حتى يدعه ملائكو زاسو يتسئيني مش البركة سيالوك مكامنسا أكان نموانسا وإن كان أخاه لأبيه وأمه النبي تقول وصو ديو بنسو إلا دي كرشنوا ساكينا ba a wasa da danko ka ja kaman zaka harbi mutum wannan can daga lokacin da ka ja mishi akan sa annabi ya ce malaiku da su fara tsine maka albarka ba a nuna mutum da bindiga ba a zuwa da mota ko mashin ayi kan mutum duk wasa ne da makami duk abinda zai raza na musulmi to yanzu Allah kadai ya san iya bayin Allah da yan kidnapping suka kwashi su suna so a ba su kudi yara suna hannun su kanana wata yarinya da ta dawo ba ta iya tafiya yarinya ba ta wuce shekara 12 ba malam mai kidnapping kai tunani in yarka ce ka kalle ta a wannan wannan musifan tana da zafi kar ku dauka cewa Allah zai bari abinda kuke ma mutane Allah ba zai bari ba akwai ranar da za a haɗu a gaban Allah a tunaninku idan an ba ku miliyoyin da za a ba ku zai rufa muku asiri ne ba zai yi ba wadda zai gwada jin wani abu makamancin wannan wadda ɗansa ya taɓa bata ya kwana ko ya wuni ba a samu ɗan ba kafin aka same shi in an ce ma an ɗauke ɗan mutum za ka ji wani abu to shi ma yanzu ya zama sana'ar neman kuɗi a haɗa kai da makusantan mutum a kwashi 'ya'yansa a zo da makamai
a kashe waɗanda za a kashe a ɗebi iyalansu su ne suke bukata neman kuɗi wani shi hanyar neman kuɗinsa sayar da wiwi wani sayar da ƙwaya haka ne ko ba haka ba haka ne dukiyar da aka neme ta hanyar haraman ƙarya ne ba ta albarka dukiyar da aka neme ta hanyar haraman ba ta albarka dukiyar da aka neme ta hanyar haram ba ta albarka to dole ne mu haɗu duka mu ji tsoron Allah mu sani cewa arziki al'amari ne na Allah hikima ce ta Allah ya azurta wani ya kame ta gabarin wani kowa ya yarda cewa abinda yake da shi na halal shi ne abinda yake haƙƙinsa haka annabi shabi ga mutane bakiyatu llahi khairul lakum in kuntum mu'minin sun tasa bayin Allah da tauye mu duk yadda za a yi sai an cuci mutum in ya je awo har yanzu mutanen mu da yawa illa man rahimallah na da wahala ka samu mudun da shi yake zuwa ya aunu kuma da shi yake auna mutane yana da wahala shi idan shi zai auna akwai mudun in zai aunar akwai mudun alhaji akwai kwanciyar kabari akwai kwanciyar kabari wannan tsarin fa karar Allah ya magana sa Qur'ani kai in zaka auna ka cika mudu kai in zaka aunar ka rage mudu nassin Qur'ani ne fa mudun da shi zai auna mudun da yake auna muku ku ba zai taba yadda shi a zo mishi da shi ya auna da shi ba shi ba zai yadda ba mudun da zai aunan kuma ku ba zai yadda ya aunar muku da wannan mudun ba me yake bukata shi ma yana bukatan arziki yana bukatan arziki to dole sai mun yarda cewa Allah shi ne mai azurtawa kuma ka sani cewa daga cikin mafi girmar musifa ta dukiyar haram kamar yadda muka ambata shi ne yanke alaƙa tsakaninka da ubangijinka yana daga cikin masifar dukiyar haram shi ne hisabin da za a yi a kanta la tazuluka da mabni adam يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس كفافن باوا غدا بيو بزا سغشي اغبان الله برانن القيامة idan an saida mutum baza su gushe a gaban Allah baranan alkiyama annabi yace akwai tambayoyi guda biyar da za a mishi an umrihi fi ma afna rayuwarsa za a tambaye shi a me ya kare ta Allah zai tambaye shi yace na baka shekara 60 ko 50 ko 70 ko 100 kamun bayani me kai har wannan shekaru suka kare wa an shababihi fi ma ablahu a wata riwaya an jasadihi fi ma ablahu za a tambaye shi samartakarsa kuruciyarsa a me ya kare kai kuruciyarka a me ka karar da ita jikinka idan mutum tsufa ya shigo ba jiki na yaushi ba to wannan yaushin Allah zai tambaye shi da kana iya daga bokiti ba ka iya dagawa daga bayi me ya faru a ina me kai har ka kwararrabe me kai a rayuwa wa malihi min aina tasabahu wa fima anfaka sai dukiyarsa ta ina ka nemo ta ina ka kashe duk karka yaudari kanka yalla ba idan dukiya ta sata ce karka yaudari kanka wai ka gina masallaci wai ka gina makaranta wai ka yi kaza a kawai zaman ka lafiya me yaran da dukiyar inda ka ɗebo ta yafi maka wannan gina masallaci